بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wusatu Abuja don tafsirin Qur'ani bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah shi sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo samanta ‘ya'ya ƙasanta ‘ya'ya tsakiyanta ‘ya'ya ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka, ya sa mu a cikin bayin da ake amsan kyawawan addu'o'insu a biya musu bukatunsu na alkhairi. Dukkan abin da ya dame mu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya magance mana shi, abin da ya fi ƙarfinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce mana gaba a kansa, abin da za mu iya yi Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe mana kuma ya sanya albarka a cikinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka kuskure a cikin wannan wata ya yafe mana, abin da muka gagara aikatawa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana afuwa a kansa. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 17 a wannan wata na Ramadhan, hijira shekara ta 1437. Kamar kullum ma iya farawa da abin da ya sawwaka na tambayoyi idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ma karanta abin da ya sawwaka. Na farko ya ce assalamu alaikum, ko da yake bai ma yi sallama ba fashe shi, waye mai tambayin nan ba ko assalamu alaikum wa rahmatullahi gadi babu sallama, ni na masa ita, ko dai yana nufin a kaddara ne kenan. Ai a ka'ida sai a yi sallama idan za a yi tambaya, sunna ce a ka'ida in za ka yi mutum magana sai ka fara da sallama. A wani hadisi manzon Allah ya ce man bada bil kalam qabla salam fala tujibuhu. Imam at-Tayalisi rahimahullah inganta hadisi da annabi ya ce wanda ya fara muku magana bai sallama ba kar ku amsa masa, in kuma za ka yi na gayu to ku share shi. To a ka'ida na sunna shine da sallama ake fara magana. Sallaman nan alkhairi ne, kace assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, amincin Allah ya tabbata akan ku da rahamarsa da albarkarsa. Shi ya ce kuma amincin Allah ya tabbata akan ku da rahamarsa da albarkarsa. Me muke nema da ya wuce wannan? Rahamar Allah da amincin Allah da albarka ai babban abu ne. Gaskiya ba dan na fara karanta ba ni ma da sai na share, amma dai bari na kaddara mar sallama sai ya zama takadiri ne ko? To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yace amin ustaz. Yace menene hukuncin asarus sujud da mutane ke da shi, wannan na da wani falala ne? An fahimci asarus sujud da yake nufi? Yawanci a wurin Hausawa a wuraren mu an ce asarus sujud shine irin dan bakin nan da ke kan goshi, wanda yawanci sai dan goshin mutum yayi baki.
shin wannan iya da wata falala ne ko bai da wata falala? Sau da dama dai bisa ga ɗabi'a tamu in muka gani sai mu nuna alama cewa na cewa duk mai wannan ya fi yawan sallah, duk da nima ina da shi kaɗan a goshina, amma gaskiyar magana bai da wata falala. Wanda ke da shi bai fi wanda bai da shi ba, wanda bai da shi bai fi wanda yake da shi ba. Saboda ƙa'ida Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ya yi magana mai tsawo a kai a cikin littafinsa na fatawa islamiyya juz'in farko shafi na 484. ya ce wannan bakin yana faruwa ga mutane yawanci daga yanayin skin ne, irin yadda fatar ka take. Wani fata sana da taushi, ya ce wannan liriqatul jildi ne, wato taushin fatan wani is very soft haka. To shi yasa idan yana sa a ƙasa yana sujada yana tasiri da gagga sai wajen yari ne ya koma baki, don haka yana da alaka da halitta. Na biyu kuma ya ce wani lokaci wurin da ake sa goshi a ƙasa iya da tasiri. Misali wani yawanci inda suke masallacin anguwarsu yana sallah 3 ko 4 ko 5 a kan ƙasa ake sallah, ko kan taburma wanda take roba ce, ko kuma mutum yakan yi sallah a waje haka ya makara a juma'a ya zama a ƙasa ya saka, to wurin yana da tasiri wajen sa fatar mutum ta zama baka. Amma kuskure da muke muna fassara su suratul fatihi aya ta 29 da cewa wannan kuskure ne. shine Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana simahum yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Muhallu shahid shine sai Allah ya ce zaka ga alamar waɗanda suke tare da manzon Allah ya samu a ciki, zaka ga alamar fiskokinsu akwai alama. To kalmar mun zo asar sai mu ce alama, asari ana fasara asar sujud a ce tasirin sujada, amma mu sai mu ce alama. To aka ce alama sai ka duba bakin sai ka ce to ai shine. To a ka'ida yanzu a fasara da ce a ce asar shine tasiri. Ai Bahaushe na cewa abun iya da tasiri ko? To ai kalman asar ne. So da ka simahum fi wujuhihim min athari sujud, kana iya ga fuskokinsu akwai tasirin sujada. So tasirin sujada kaga bai zama alama ba. To shi yasa Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masa yadda, idan muka duba tafsirin Ibn Kathir rahimahullah juz'i na 4 yayi magana na sahabbai da dama cewa Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ce alamar tasirin sujada da ke fiskar su da ake iya gani shine as-samt al-hasan, shine daga kagan su zaka ga mutane ne masu nutsuwa, cikakkiyar nutsuwa. Saboda bautan Allah za ka ga kana ganin su ka ga alamar nutsuwa tare da su, don haka yace kana ganin fuskar su nutsuwa take bayyana. So don haka ashe simahum fi wujuhihim min athari sujud shine nutsuwar da ke bayyana a fuskar mutum saboda bautan Allah. Wanda ya kwane na kiyamul layl in ya fito da safe za ga fuskar sa akwai alamar hasken imani, akwai kuma nutsuwa tare da shi saboda ya kwane na bautawa Allah. To shine yace alamar ba wai wannan bakin bane, alama ne na cewa me akwai nutsuwa a fuskar su. Imamu Mujahid ɗalibin Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda yace simahum fi wujuhihim min athari sujud yace shine al-khushu' wat tawadu, shine a fuskar su zaka ga khushu'i da Allah yace qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Zaka ga khushu'i wato irin cikakkiyar nutsuwa da take an cika ta da biyayya da tsoron Allah subhanahu wataala. Wattawadu yace kuma za ka gan suna da humility, wato kaskantar da kai, ba mutane ne masu alfahari ba. Wannan shine alaman za ka ga a fuskokinsu akwai tasirin sujada. Tasirin sujada shine yace za ka gan su suna da cikakkiyar tsoron Allah, sannan suna kaskantar da kansu, ba su da alfahari, ba su da arrogance. To wannan shine fassaran, ba yadda mu muke dauka wai wannan dugan bakin shi ake nufi da wannan ba. Da wannan salaf magabatanmu na kwarai Allah ya musu rahama sukan ce ainihin kasratus sujud, yawan sujada ne mai imani yana sabbaba a rika samun nurun fil qalbi wa dhiya fil wajh. Yawan sujada kana bautan Allah yana sa zuciyarka ta yi haske da imani. Fuskarka daga an gani, ko da kai mutum ne da kake fatar ka ba ta da haske, za ka ga a ga fuskarka akwai yalkin imani a cikinta. Kamar yadda kake iya ga mutum bature ne amma sai ya ganshi babu haske, saboda me? Fari ne amma babu haske saboda babu imani tare da shi. Amma sai ga mutum fatarsa baka ce tana da duhu, amma saboda hasken imani sai ga yana baka sha'awa. To wannan shine fassara da malamai suka yi akan hakikanin simahum fi wujuhihim min athari sujud. Ba yana ishara zuwa ga baki da ke goshina ba ko yake goshinka, yana ishara ne zuwa ga me? Yana ishara ne zuwa ga ya zama nutsuwa da tsoron Allah da ke bayyana, da tawazi'u da ke bayyana a fuskar mu, a ga nutsuwa tare da mu. To shine alamar cewa a fuskokin mu
akwai wannan tasirin sujada da lokacin da mai sujada ga Allah ya zama bayi da nutsuwa, bayi da tawazu ya kaskantar da kayi, sannan kuma bayi da cikakken mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, sujadan bai amfanar da shi yadda ake so ba. Wannan shine hakikanin ma'anan, ba wai dugon baki da ke faruwa ba, wannan kuma ba wai dalilin kuma ka aibata wanda ke da shi bane. Wannan samuwansa ya ta'allaka da irin fatar da Allah ya halicce shi da ita, ba shi yayi wa kansa ba. Na biyu kuma ya ta'allaka da irin wurin da yake sujada. Sannan kai da baka da shi yana da alaka ne da fatarka da wurin da kake sujada. Saboda haka wannan ba alama ne na cewa in kana da shi kafi wanda baka da shi tsoron Allah ba, ko kuma in baka da shi ai kai alaman kana sa goshinka a ƙasa ne kada ya baki dan menene don baka da riya. A wannan ko bai nuna kana da falala ba, kawai yanayi ne na fata da inda muke sanya goshi a ƙasa. Amma dai babban asar sujud shine a ganmu da nutsuwa da mai da al'amuran mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ba mu ikon yin haka. Sai wannan tambaya da biyu tace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ta mace ce, ta ce bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci ina yi wa malam da dukkanin jama'a fatan alkhairi. To mun gode. Malam menene matsayi ko hukuncin auren da bayan wani lokaci mai tsawo matar ta gane cewa mijinta ɗan luwaɗi ne, wato yana neman maza kenan. Bayan ta yi mashi magana sai ya nemi da ta rufa masa asiri, daga bisani ta sanar da magabatanta amma suka umurce ta da ta ci gaba da zama da shi. Malam menene matsayin auren kuma menene hatsarin abin da yake aikatawa? Bisalam, a sha ruwa lafiya. Amsa ta farko shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zuwa gare shi muke, Allah subhanahu wata'ala kuma zuwa gare shi za mu koma, daga gare shi muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Wannan in mutum ya ji musifa abin da ake fada kenan, alladhina idza asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu imani idan musifa ta auka musu sukan ce daga Allah suke zuwa gare shi za su koma. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga luwadi. Waɗanda suke yi kuma suke da'awar musulmai ne, Allah subhanahu wata'ala ya magance musu, ya dakatar da wannan mummunar ɗabi'a tare da su. Allah ya ba su ikon tuba zuwa gare shi. Waɗanda ma ba musulmi ba suke rayuwa tare da mu suke yi suke gayyato fushin Allah, Allah subhanahu wata'ala ya hana su aikata wannan laifi din. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nisantar da su daga aikata wannan laifi din. Gabanin mu yi magana akan hukuncin auren, babu laifi mu yi magana akan illa ta farko din, shine hatsarin aikin. Hadisai da dama sun bayyana hatsari na yin luwati. Mafiya yawa suna cikin littafin Sahihul Jami' na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah da ya ta hakikin hadisan. Daga ciki akwai hadisi a Sahihul Jami' na 1552 da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce inna akhwaf ma akhafu ala ummati amal qaumi lut. Manzon Allah ya ce mafi tsoron abin da nake tsoro da shi ga al'ummata, abin da yafi firgitar da ni da al'ummata, wato ni da kai da ƴan uwanmu kenan, shine kada shedan ya yaudare su rika aikata aiki na mutanen annabi lutu. Abin da nake tsoro kenan, kada al'amari ya lalace a kai matakin da za su rika yin aiki irin aikin mutanen annabi lutu. A wani hadisi a cikin Sahihul Jami' na 5891 manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi yace mal'unun man amila bi amali qaumi lut. Allah ya tsine wa duk wanda ya aikata aiki irin aikin mutanen annabi lutu, shine luwati. Namiji ya je ya kusanci namiji, manzon Allah ya ce duk wanda ya wannan Allah ya tsine masa. Na uku akwai hadisi a cikin Sahihul Jami' na 6589 da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi yake cewa man wajadtumuhu ya'mal amala qauma lut, man wajadtuhu ya'mal amal qaumi lut faqtulul fa'il wal maf'ul. Manzon Allah ya ce duk wanda kuka samu yake aikata aiki irin na mutanen annabi lutu, da wanda yake yin luwatsin da wanda ake yi da shi, idan ya amince a yi da shi duka ku kashe su. Don haka ko da akuya mutum yake luwatsi, akuyar hukuncin kisa ne akan ta a musulunci. In wani namiji ne ya amince a yi da shi, aka ba shi kuɗi, da shi da wanda yake da wanda ake da shi duka hukuncin kisa ne. In kuma da ƙarfi aka kama wani aka yi da shi, to anan ba a kashe shi. Dukkan sahabbai radiyallahu anhum sun fi mutum 100,000, kamar yadda Ibn Hajar rahimahullah ya kawo cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba, dukkaninsu sun yi ittifaki duk wanda yake luwatsi hukuncin kisa ne a kansa, ba mutum ɗaya da ya saba. Dukkan sahabbai gaba ɗayansu da kasan adadin sahabbai, duk mutumin da Allah ya masa gyaɗar dogo ya taɓa ganin annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, ya yi imani da shi, ya mutu a musulunci, duk duniya
babu wanda bai da cewa hukuncin kisa ne akan mai luwatsi ba. Dukka cikinsu ko mutum ɗaya bai saba ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayh a cikin littafinsa na al-Jawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, shafi na 240 zuwa na 245 dukka magana yake akan hatsari na lutu, cewa waɗanda suka fara yin luwaɗi namiji ya kusanci namiji sune mutanen annabi lutu. Wa lutan idh qala liqaumihi ata'atuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Allah ya ce kuna yin laifin da babu wani wanda ya rigaye ku a tarihin duniya gabanin ku ba taɓa samun wanda ya ba. Namiji ya rika kusantar namiji. Innakum lata'atuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa. Allah ya ce kuna zuwa wa mata don biyan bukata, maza don biyan bukata koma bayan mata. Ba a taɓa samun wanda suka yi ba sai mutanen annabi lutu. Ibn al-Qayyim rahimahullah ke cewa da mutanen annabi lutu suka yi, Allah subhanahu wata'ala ya musu azaba kusan mataki ɗaiɗai kusan guda 7. Na farko ya ce Allah subhanahu wata'ala haka ya ta halakar da su ɗaya bayan ɗaya. Na biyu ya ce gidajen da suke rayuwa haka Allah ya mai da gidajen aliyaha safilaha, duka gidajen sai aka mai da su upside down. Idan upstairs ne sai a kifa saman ya dawo ƙasa, ƙasan gidan foundation ɗin gaba ɗaya sai koma shi yake kallon sama. Na uku ya ce sanda suka kai matakin da ƙasa take buɗewa Allah yake ɗura su a ciki, take haɗe su yadda kake haɗe lomar tuwo a cikin bakinka. Na hudu ya ce suna zaune a bayan ƙasa haka ake jifansu daga duwatsu daga sama, ba wai ruwan sama ake ba, ruwan duwatsu Allah yake musu don me, don sun yi luwaɗi. Na biyar ya ce idanunsu sai Allah ya makantar da suke gudu, suka zama makafi ba sa gani. Sannan na 7 Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙasa. Na nawa? Na 6 ya ce Allah subhanahu wata'ala sa musu girgizan ƙasa. Girgizan ƙasa da ake haka Allah yake yi. Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce laifin da suke yi sai sa mala'iku da ke bayan ƙasa a duniya na 7 sai suka gudu sama suna tsoro. Ya ce mala'iku gaba ɗaya sun bar doron ƙasa, kowa sama ya koma yana tsoro don ya ga fitina da bala'i. Ya ce babu mala'ikan da ya saura a ƙasa, kowa sama ya tafi je ya zauna, ya ce ba zai zama a ƙasa ba saboda bala'i da ake duba girman mala'iku da Allah ya halitta. Amma ya ce mala'iku babu mala'ikan da ya zauna, kowa ya koma sama. Da wannan Ibn al-Qayyim rahimahullah ke cewa ko a yanzu ake luwadi saboda tuna azabar da Allah ya mutanen annabi Lut daga an fara, yace mala'iku suke guduwa sama, duk mala'ika daga ya gani sai ya gudu, yace ba ruwan mu, kar a je a mana azaba. Kowa gudu yake yi. Mu ne da bamu sani ba muke ta shera bacci ba mu san me yake faruwa ba. Amma mala'ikun Allah ba sa zama a wurin, kowa daga an fara luwadi sai ya sama, ba zai yadda ya zauna a kasa ba. Ka duba da girman mala'iku da biyayya ga Allah, amma ba sa iya zama a cikin mu, daga an fara suke guduwa. Duk mala'ikan da ya ji sai ga ƴan uwansa ana luwadi sai kowa ya gudu. Wannan fitina ta za a yi mutum ya zo ya rika aikata ta. Banda wannan, binciken likitanci ya bayyana yin luwaɗi yana kawo cututtuka mafi ƙanƙanta cututtuka 14, kuma kowanne a cike idan ya zama sanadi mutum zai iya barin duniya. Cututtuka 14. Akwai littafi mai suna da wani balarabe ya rubuta, likita ne gogagge ɗan ƙasar Algeria, sunansa Dr. Muhammad Aljazairi. Sunan littafin Sexual and Genital Diseases, cututtuka da ke alaka da kwanciya da kuma abin da ke da alaka da cututtukan al'aura da makamantansu. Ya buɗe babi guda yi magana mai tsawo akan cututtukan da luwaɗi ke kawowa, wanda dukkan cututtukan ba wai ma ƙur'ani ya faɗa ba, binciken zamani, binciken likitanci, wanda hatta akwai wanda ba musulmai ba duk su suka tabbatar da cututtukan na faruwa. Ya ce na farko luwaɗi yana kawo cutar AIDS, wanda ake cewa cutar ƙanjamau. AIDS ya ce babu kokonto yin luwaɗi na kawo shi. Na biyu akwai viral inflammation of the liver, yana kawo cutar liver. Menene liver da Hausa? Yana kawo cutar hanta. Yin luwaɗi yana kawo cutar hanta. Na uku yana kawo ta cuta da ake kiranta syphilis. Ya ce luwaɗi na kawowa, tana iya zama sanadi mutum ya mutu. Na 4 cutar gonorrhea, mai luwaɗi yana iya samun cutar gonoriya. Mun san cutar gonoriya ai da Hausa ma ko? To ya ce wannan yana iya samu. Na 5 akwai cutar da ake ce mata herpes. Ya ce cutar luwaɗi na kawo wannan cuta din. Sannan na 6 akwai bacteria da yake samun duburar mutum, ya iya kai matakin da dubura na fitar da tsutsa. Dalilin wannan ya ce masu luwaɗi suna iya tsuguna bayan gari su daga fitar da tsutsa a cikinsu yana zuba tsutsa. Na 7 cutar typhoid, wanda muka sani ya ce luwaɗi na kawo cutar typhoid.
ba kuma iya nufin duk mai typhoid luwaɗi yake ba, sai dai yana daga cikin dalilan da ke kawowa kamar yadda gurɓataccen ruwa ke kawowa. Na 8 ya ce akwai cuta da ake kiranta amoebiasis, ya ce luwaɗi na kawo ta. Na 9 akwai wasu worms da suke kama hanjin mutum, wasu cututtuka da suke kama hanji, ya ce cutar luwaɗi na kawo wannan. Akwai wata cuta da ake kiranta abinda muke cewa anan anal warts, su suna cewa inul warts, tana kama dubura, ya ce ita ma luwaɗi na kawowa. Na 11 akwai cuta da ke kiranta scabies, ya ce cutar da yin luwaɗi na kawo scabies, cuta ce. Na 12 akwai pubic lice, ya ce duk waɗannan luwaɗi na kawo su ɗaya bayan ɗaya, kuma kowace guda ɗaya tana iya sanadin mutum ya bar duniya. Kowace ɗin aka bar mutum da ita ta ishe shi fitina a rayuwa. Wannan fa banda tsinuwa da Allah yake wa mutum, wannan duk cututtukan zamani luwaɗi na kawowa. Kula ga wannan musulmi na kware bai dace ya aikata ba. Akwai 'yan uwanmu da ake yaudaransu akan wai luwaɗi yake ba da mulki ko yake ba da kuɗi. Mun san waɗanda suka fi kowa kuɗi a tarihin duniya tun daga zamanin sahabbai, baka taɓa jin an zargi wanda luwaɗi ba. Duba dukiyar Ibrahim bin Auf, duba dukiyar Uthman bin Affan radiyallahu anhum, ka taɓa jin wani a cikinsu an zarge shi ko da luwaɗi? Ko da kallon mata ta banza ko kallon namiji da shawa ba taɓa zargin wani a cikinsu ba. Ta yaya za a yi shaidan ya yaudare ka ɗauka wai kuɗin da Allah bai baka ba luwaɗi zai baka? Ta yaya za a yi kana musulmi na kwarai ka yadda? Gaba na gaba, mulki, ka manta da ayar qulillahumma malikal mulki ne tu'til mulka man tasha'u wa tunzi'ul mulka mimman tasha. Ka duba Allah ya faɗa yace shi yake bada mulki, kuma kana ji Allah ya bayyana cewa in ya tashi bada mulkin yakan duba bayinsa na kwarai ya ba su mulki ne. Duk waɗannan ayoyin ka manta, wa laqad katabna fi zabur min ba'di dhikri innal arda yarithuha ibadiyas salihun. Allah yace bayin mu salihai za mu sa su gaji duniyar gaba ɗayanta. Babu inda Allah ya kira sabon Allah na bada mulki. Don haka mulki Allah yake bayarwa, kudi Allah yake bayarwa, kuma biyayya zuwa ga Allah ke sa Allah ya ba mutum. Hadithin Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, manzon Allah cewa inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi wala yahmilannakum istibda'ur rizq ala an tatlabuhu fi ma'asiyatillah fa inna ma indallahi la yunalu illa bi ta'atihi. Manzo Allah ya ce tun da aka hora wa mutum rai ba za ta mutu ba, ɗan adam ba zai koma zuwa ga Allah ba sai ya gama cinye arzikinsa da ajalinsa. Ba mutumin da zai koma zuwa ga Allah ya bar ƙwayar shinkafarsa ƙwaya ɗaya bai ci ba ko ɗigon ruwa ɗaya bai sha ba. Manzo Allah ya ce fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, ku ji tsoron Allah, ku yi cikakkiyar takawa zuwa ga Allah, ku rika kyautata neman arziki, kar ku saba wa Allah. Ya ce ku sani kar ku yadda jinkirin arziki ya sa ku neme shi cikin saba wa Allah. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce abin da ke wurin Allah ba a samu sai an yi wa Allah biyayya. In dai abu Allah ya mallaka to biyayya zai sa ya baka ba saba masa ba. So da haka yan uwa da ke aikata wannan zunubi su ji tsoron Allah, su gane ba abin da zai baka. Kuma Ibn al-Qayyim rahimahullah cikin al-Jawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi yace wannan laifi ai ya saba wa ɗabi'ar halitta ma. Ɗabi'ar halitta, gardi ya kwanta da gardi ai bai yi ma'ana ba ma gaba daya. Mutanen annabi Lutu fa laifin da suka yi a yanzu, jama'a mu yi hakuri, sai in ce bai kai wanda ake wa Allah yanzu a bayan ƙasa ba, saboda su luwaɗin kadai suka yi. To mu a yanzu an halattar da luwaɗi din. Ka san fa cewa yanzu a duniya akwai ƙasashen da namiji ya auri namiji sunansa family. Wai yanzu is the new definition na family shine namiji ya auri namiji, family ne. Wato bayan luwaɗin an halattar da luwaɗin ma yanzu. Bayan nan ake kuma samun hatta lesbianism, mace ta auri na mace, ba wai su kwanta da juna maɗugo ba, sun halattar har sun yi aure, kuma sun je an ba su passport a matsayin ita Esther, a matsayin menene, ita ce mijin Ingozi, kuma a matsayin sun yi aure. Ka duba gayyato fushin Allah subhanahu wata'ala. Abinda aka yi a wancan zamanin mala'iku ke gudu a guje suka tsere, duk matsayinsu da tsoron Allahnsu. Kowane mala'ika ya tafi sama ba yana tsoron kada ya zauna a bayan ƙasa, saboda an gayyato fushin Allah. Ba waɗannan abubuwan ne suka sa Allah ce jaraba mu ba? Yanzu rayuwar da muke ciki baka ganin amma mana da sauki? Shi yasa yake cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Abun da ke faruwa gare ku na fitina da musibu da damuwa, Allah ya ce abun da hannunku ya jawo muku ne, dan ma kun yi sa'a ya yafe muku da yawa. Shi yasa yace na yafe da yawa. Abun da muke ake kama mu da shi bai kai kashi da cikin 100 ba, sauran duk yafe mana ake yi. Yanzu wannan laifin da ake duba abun da aka musu, a ce za a kama mu da laifin da aka yi,
muna laifin mutanen annabi lutu, laifin mutanen annabi shu'aibu, laifin mutanen annabi salih, duk babu wanda ba a yi, kuma har aka karo laifukan da ba su yi ba. A shi kenan inda kama mu za a yi dace a mana fiye da abin da aka musu, amma saboda rahamar Allah gare mu da darajar annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya takaita mana. Kuma a yau in ka ce ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah din sai ya yafe maka. Kana tuba zuwa ga Allah, duk laifin da mutum ya na luwaɗi idan ya tuba zuwa ga Allah tuba na hakika, Allah subhanahu wataala zai yafe masa. Babu abin da Allah ba zai yafe masa ba. Muhimmin abu shine mu tuba zuwa ga Allah. In dai muka tuba, Allah zai yafe mana. Maganan aure, ka'ida malamai suka ce akwai fatawa da Sheikh Salih Al-Munajjid ya bayar a cikin fatawarsa ta 26199. yace idan mace mijinta nayi ta masa nasiha, idan bai gyara ba ta hakura da auren shi yafi alkhairi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya takawa Allah zai bashi mafita. So da haka bayan nasiha in bai daina ba, rabuwa da auren shi yafi, amma in ya tuba na hakika to wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai, Allah ya sa ya daina. Za mu ci gaba da karatu. Jiya mun tsaya a daidai kan aya ta 30 inda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mala'iku cewa ni zan sanya khalifa na a bayan ƙasa, zan rika turo annabawa da manzanni da sauran shugabanni da nake ba su daman shugabantan al'umma. Mala'iku suka ce masa ataj'alu fiha man yufsidu fiha, Allah za ka sanya wanda zai zo ya taɓarna a bayan ƙasa ya zubar da jini, alhali mu muna tasbihi tare da gode maka da yabo zuwa gare ka, muna tsarkake ka. Allah ya ce na san abin da ba ku sani ba. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. الله يتشي وعلم آدم الأسماء كلها، سي الله يلمن تد النبي آدم سونا يدك النسو، ثم عرضهم على الملائكة، سي بجرد وأن أبا بيزواج ملائكو، faƙala sai ce an bi'uni ku bani labari, ku gaya mini bi asma'i da sunayen ha'ula'i waɗannan in kuntum sadiqina, in dai kuna da gaskiya cikin abin da kuke harsashen kuke tsoron kada ya faru. Wa allama adam al-asma'a, sai ilmantar da adam. A wannan wuri malamai na Qur'ani suka ce an kira fi'ili, an kira maf'ulun bihi, ba a kira fa'ili ba. Shi yasa sai mu kaddara fa'ilin sai ya zama wa allama Allahu adama, sai Allah ya ilmantar da annabi Adam. Ilmantarwa shine fi'ili din, Adama shine maf'ulun bihi mansubun, Allahu azza wa jalla kuma huwal fa'il, haka shi ya bada ilimi zuwa ga Adam. Karkashi a fahimtar Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, da Allah ya ce ya ilmantar da Adam, wannan ilimin da Allah ya ba wa Adam, inji Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda, shine ilimin da har yanzu muke amfanuwa da shi, muke gadansu a duniya. Dukkan ilimin da ya shafi na ƙur'ani ko na hadisi ko na fikihu ko ya shafi na biology ko chemistry ko physics ko ya shafi ilimin geology ko engineering ko medicine ko ya shafi human anatomy ko kuma human physiology ko ya shafi ilimin astronomy, duk ilimin da ka tuna, ko na economics ko na accounting ko na law, ko duk ilimin da ka tuna, ya ce na cikin wa allama adam al-asma'a ne. Shine mu yanzu muke cin gado, duk wannan ilimin ne da Allah ya ilmantar da annabi Adam. Shi yasa a ka'ida dukkan ilimi mai amfani Allah subhanahu wata'ala daga gare shi ne. Shi yasa yace allamal insana ma lam ya'lam, ya ilmantar da mutum abin da bai sani ba, kuma yace wa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk da wannan ilimin nan dan kadan aka baku, kuma yace wa annabinsa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Haka duk ilimin da yau muke tunkaho da shi a duniya na kere-kere na technology, ci gaban zamani da ake kera kwamfuta da jirgin sama, duk ya shiga cikin ilimin da Allah ya ilmantar da babanmu Adam alaihi salam, shine wa allama Adam al-asma'a. Kalmar Adam asalinta daga kalmar al'uduma ne a larabci. In an ce al'uduma shine launi da ke tsakanin fari sol da kuma baki. To launin da ke tsakanin fari sol da baki ana ce masa uduma.
to kalmar uduma na komawa kan kaman ka ce launi ruwan ƙasa, kamar abin da ake cewa brown. To wannan launi da ke in between kala guda biyun nan, to shi ake cewa udo. To shi ne asalin launin babanmu Adam alaihi salam. Shi ne, shi ba fari sol bane kuma shi ba baƙiƙirin bane, wato kalansa kaman kalan ruwan ƙasa ne, kaman chocolate color haka da ake fada. Yawwa, so da haka asali launin mu ko a yanzu ba baƙaƙen launi bane, ya dace a kira mu brown ne asalin launin fata. So shi sa sai ake kiransa Adam, wato wanda aka halicce shi daga launin da ba fari sol ba kuma ba baƙiƙirin ba, to sai zama kamar ruwan ƙasa, to shine Adam wanda aka samar da shi daga wannan. So da haka sai Allah ya ilmantar da Adam al-asma'a jam'i ne na ismun shine suna, kamar a ce name ko kuma a ce noun, duka yana iya ɗauka, a ce suna ko noun da ake iya kiran abu da shi. So al-asma jam'in sai a ce al-asma jam'u taksir kenan. Sai Allah ya ilmantar da Adam sunaye kullaha dukka, inda an ce al-asma aka tsaya ma ba a ce kullaha ba, yayi ya ɗauki dukkan suna da ka sani na ilimi, shine kaza shine kaza, kaza shine kaza, ga amfaninsa ga cutarwansa, saboda al din nan lil umum ne, lil istighraq. Allah ya ilmantar da Adam sunan komai da hikimar halittarsa da ilimin da ke cikinsa da yadda ake nema masa magani, idan bishiya ne da amfaninta da illarta. Shi yasa ya zama duk hatta ilimin medicine daga nan aka same shi. Wa allama Adam al-asma'a, sai ce aka ilmantar da shi duk sunayen, kuma kullaha ya ce gaba ɗayansu. Kaga wannan taukidi ne, bayan an ce al-asma kuma sai aka ce kullaha dukkaninsu, wato shine emphasis ne, ana ƙara tabbatar da sunayen na komai da komai Allah ya bashi ilimi a kansu. Kuma tun da aka ce allama na da bambanci da kalman arrafa shine sanin abu physically, amma allama kuma shine ka san abu ciki da wajensa. So tun da aka ce allama aka masa ba kawai ma'arifa bane, ilimi ne, to da aka ya san abun ciki da waje. Shi yasa kenan iya da ilimin mai zurfi, ba kawai ilimin da yake ainihin doron ƙasa, kawai physical abu from the surface da kake gani bane, a'a ilimi ne da yake na lungu, wanda yake an shiga cikinsa sosai, haka Allah ya ilmantar da shi. Thumma aradahum alal mala'ika, a magana mafi inganci na malamai shine abubuwa ne Allah ya gabatar masa wa Adam, ɗaya kaza shine kaza da kaza da kaza, an halicce shi da kaza, fa'idarsa kaza da kaza, illarsa kaza, in ya samu matsalan kaza ga yadda za a gyara shi, in an sarrafa kaza yana iya bada kaza, in an ɗauki auduga za a iya yin tufafi da ita, idan aka ɗauki ice kaza za a iya yin dafa abinci da shi, in an ɗauki ƙwaya kaza za a yi abinci da ita, kaza an yi abinci aka ci za a mutu, amma kaza yana da kaza, a cikin kaza akwai vitamin kaza da kaza da kaza, amma kaza da kaza babu kaza da kaza, rana tana da kaza da kaza, akwai amfanin kaza da kaza, a cikinta akwai cutan kaza da kaza, duk abin da yake da ilimi sai Allah ya ba wa Adam alaihi salam. Kuma wannan ba wai jami'a sai an bude an masa ba, kawai inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun, kawai an ce kun kasance shikenan an yi an gama. Tun daga BSc, MSc, MBA, PhD da komai an yi an gama cikin kun fayakun. Ai al'amarin Allah shikenan, ba abu ne mai wahala da sai an ji an yi ta hadda, ana kwana a dare a haddace ta zube, ba sai an yi wannan ba. Idan Allah ya ga dama kawai take yake bayarwa subhanahu wata'ala. Don haka wa allama Adam al-asma'a kullaha, thumma sai arabahum ya bijirar da waɗannan ababe zuwa gaba alal mala'ika, akan mala'iku. Mun yi bayani akan mala'ika ce asalin jam'i ne al-mala'ika, mufradin asali sai a ce me mal'ak, shine mala'ika ɗaya mal'ak. Amma asalin kalmar ma'alak ne sai aka gabatar da ainihin lamun gaba, aka jinkirta alifin, ma'alak sai zama mal'ak, kuma daga al'aluka shine ar-risala. So da haka asali shine wanda aka halicce shi da wani abu na sako, saboda dukkan mala'ikun Allah babu wanda ba bashi wani sako ba, akwai aiki da aka raba musu, to shi yasa suka zama mala'iku wanda suke messengers, wato yan aike na Allah da aka raba musu, suna da schedule of duties, kowa da irin duty da aka bashi, kai kura da kaza, kai yi kaza. To shi yasa tunda suna da wannan a matsayin yan aike ne, sai aka bada sunan su daga wannan. To sai Allah ya ilmantar da Adam, thumma aradahum alal mala'ika, sai ya kuma bijirar da mala'iku. Kalmar zuwa ga mala'iku, kalmar thumma a ka'ida na nahawu shine iya nuna maka na farko ya riga na biyu, kuma tsakaninsu akwai jinkiri da yawa. Shine bayan Allah ya ilmantar da Adam, sai bayan wani lokaci mala'iku kawai sun ci gaba da harkoki, sai Allah ya bijirar musu. Shine yufidul atab wat ta'khir wat tartib, yana hada ababe biyu ayi adafi, kaman thumma shine kaman ka ce then,
in ka ce then na farko ya riga na biyu kuma tsakaninsu akwai jinkiri, kuma yana tabbatar da sanda na farko ya faru na biyu ya faru. In aka yi adafi da wawun aka ce ja'a Muhammad wa Isa, Muhammad ya zo, Isa ya zo, bai nufin Muhammad ya riga Isa, bai nufin Isa ya riga Muhammad, kowa yana riga dan uwansa. Amma ka ce ja'a Muhammadu thumma Isa, wato bayan Muhammad ya zo sanda aka dade tukunna Isa ya zo. In kuma na ce ja'a Isa thumma Muhammad, to Isa ya zo sanda aka dade Muhammad ya zo. Amma an kace kai adafi da fa'un kuma shine na farko ya riga na biyu amma babu jinkiri tsakaninsu. In na ce ja'a Isa fa Muhammadu, shine Isa na zuwa kuma sai Muhammad ya zo shi. Sau da haka sai mu rika kula da waɗannan haruffa guda uku a ƙur'ani. Thumma na farko ya riga na biyu kuma tsakaninsu akwai jinkiri. Wawun bai nuna na farko ya riga na biyu, bai nuna na biyu ya riga na farko, kowanne zai iya ɗauka. Na uku fa'un shine fa, to iya nufin na farko ya riga na biyu kuma tsakaninsu babu jinkiri. Sau da haka thumma aradahum alal mala'ika, sai Allah ya bijirar da wannan abubuwa da ya ilmantar da Adam zuwa ga mala'iku. Sai ce qala anbi'uni, ku bani labari. Malamai suka ce ku bani labari anan menene, fi'ili ne na umarni ko kuma kalubale ne? In ka ce anbi'uni bani labari, ai kaman command ne, imperative ne ko, kaman kana umurta a yi ne. A ka'ida na malamai suka ce anan wurin ba umarni yake ba su ba, challenge ne, wato ga kalubale, ga examination. Anbi'uni, ku ban labari. Ai kaman yanzu a exam a ce mention 5 qualities of kaza, ka kira qualities ɗin kaza ko nagartan kaza da kaza guda 5 a cikin jaraba mai aka maka, ba umarni ake baka ba, kalubalantan ka ake yi. So akwai kuma bambanci tsakanin mai umarni da abin da kawai an ce yi ne, ɗebo mun ruwa, wannan umarni ne. Amma idan aka ce kawo kaza guda 5 kirga su mu je, ana maka mai kalubale ne, ana jarraba ka ne a ga ka fahimta ko baka fahimta ba. Don haka anbi'uni shine kalubale ne, is a challenge, ana kalubalanta su ne, cewa ku gaya mun bi asma'i da sunayen ha'ula'i, waɗannan ababe din, tun daga sunayen mutum da halittar mutum da komai nasa, har zuwa sunayen mala'iku da yadda Allah ya halicce su da sauran halittun sammai da ƙasai, shine dukkan abin da ke cikin universe, duk abin da ke cikin duniyan nan gaba daya. Sai Allah ya ce ku gaya mun in kuntum sadiqina, in dai kuna da gaskiya akan me, akan magana su cewa ataj'alu fiha may yufsidu fiha, yanzu Allah za ka sanya a cikinta ƙasan nan wanda zai yi fasadi wa yasfiku dima, ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, mu ga muna maka tasbihi tare da yabo da godiya gare ka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka. Sai Allah ya ce to in abin da kuka yi harsashen nan kuke tambaya karfa ya je ya faru, in kuna da ilimi a kansa to sai ku gaya mun waɗannan ababen, shine ga ilimi. Sai aka tambaye su faɗa. Ƙarƙashin ayat da ta gabata akwai wata fa'ida mai muhimmanci ta ilimi, shine inda suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ya Allah mu ga muna tasbihi gare ka, muna tsarkake ka, muna godiya da yabo gare ka. Da wannan malamai suka ce irin Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala da irin Muhammad Al-Amin Shankiti rahmatullahi alai a cikin Abwaul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, shine ya halatta mutum ya faɗi wani abu da Allah ya masa na alkhairi a babin godiya ga Allah da ba da labari don akwai maslahar ba da labarin. Misali kuna zaune ka ce kai ni fa haka Allah ya ni, idan dai ban yi sallan isha ba ko zan yi baccin ba zai yi ba, kaga ai yabo ne. Amma kana yi ne don ka gode wa Allah, ko da ka yi niyan bacci ba za ka iya baccin ba dan baka sauke farali a kanka ba, babu laifi akan wannan. Ni alhamdulillah haka Allah yi, lokacin da nake haddan Qur'ani ina iya haddace rabin izu a kwana daya, kuma zan iya kiyamul lail da shi ba tare da na rike Qur'ani ba, wannan babu laifi. Da sharadi me, kana faɗa don kana gode wa Allah akan ni'ima, kana ba da labari. Idan a zuciyarka babu jin wani alfahari da isa da tinkaho yayi, babu laifi. Shi yasa sahabbai suka ce wa nahnu nusabbihu, malaiku suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu muna tasbihi gare ka kuma muna tsarkake ka. Kaga ai suna yaban kansu ne, amma ba suna yi dan alfahari bane, don su nuna cewa suna godiya da ya halicce su ya raba musu aiki ne. Wannan shi yasa manzon Allah a cikin hadisin Bukhari sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidu waladi adam la fakhar, ni ne shugaban yan adam gaba ɗaya babu alfahari. Da kansa ya ce ni ne shugaba gaba ɗaya halittun da Allah ya, ni ne shugaba kuma ba alfahari nake ba. Kaga ashe ya faɗi abin da Allah ya masa, so babu laifi ka faɗi wata ni'imar da Allah ya maka, amma kar ka faɗa don alfahari, sai dai don godiya. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amma in dan alfahari ne, to ai mu ne kaza, ai mu ne kaza, wa isan ba mu ba, wannan kuma haramun ne. Shi yasa Qur'ani yace fala tuzakku anfusakum
huwa a'lamu bi taqa. Kar ku tsarkake kanku, Allah shi ya san waye mai takawa. So da haka wannan an hana, amma don a godiya ga Allah babu laifi ka faɗi ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka, amma lokacin da kake faɗa ka rika ganin cewa zuciyarka kana da control a kai, kar ka bari shi dan yaudare ka a wajen faɗa din. Kana yi ne don ka gode wa Allah. Allah ya ba mu ikon gode wa ni'imominsa. Don haka shi yasa suka ce muna tsarkake ka Allah kuma muna ma tasbihi. Sai Allah ya ce in kuntum sadiqina, in dai wannan harsashen wanda zan halitta za su zo su yi ta zubar da jini ne, babu biyayya zuwa garin da kuke fargaban kada ya faru, to ku faɗi waɗannan sunaye. Sai Allah ya kalubalance su. Na'am. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kalu suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, ba mu da ilimi, illa ma allamtana, sai abin da ka ilmantar da mu. Innaka lalle kai anta Allah al-alimu, mai cikakken ilimi ne, al-hakimu, mai hukunci ne da akwai hikima kuma cikin hukuncinka. Kalu sai mala'iku suka ce, wanda yake nuna mana cewa mala'iku suna magana, ya tabbata da cewa mala'iku suna magana don ya ce kalu sai suka fada, don haka mala'iku suna magana. Suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Tsarki suna kenan kamar me tsarkake Allah, ce a'a Allah subhanahu wataala ba kalubalanta muka yi ba. Da wannan malamai yasa suka ce tambayan da mala'iku suka yi ba suna yi ne don su yi kalubale ba, suna yi ne don neman ilimi. Shi yasa suka ce subhanaka, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ba muna yi ne don kaza ba, kafi mu sanin abin da ke zukatanmu, muna yi ne don me, kawai don mu nemi ilimi akan abin da ba mu sani ba. Shine la qalu subhanaka, tanzihan ne, tsarkake Allah subhanahu wataala. Shi yasa ayoyi da dama sukan zo a Qur'ani da subhana. Misali subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla. So da haka wannan tsarkakewa ne na Allah subhanahu wataala. Na daga cikin tasbihi subhanallah, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Waɗannan tasbihi guda biyu na da muhimmanci mu rike. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Kana tafiya kana yi, kana zaune kana yi, kana kwance kana yi. Annabi yace kalimatani khafifatani alal lisan, sakilatani alal mizan, wa habibatani inda rahman. Kalmomi ne guda biyu, suna da sauki akan harshe, babu wahalan fada. Sannan kuma sakilatani fil mizan, suna da nauyi akan mizani gobe kiyaman ana auna maka aiki. Wa habibatani inda rahman, kuma Allah yana son su. Shi yasa mu dage da yawan tasbihi subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sai suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, ba mu da ilimi, illa ma allamtana, ya Allah sai abin da ka ilmantar da mu. Ba mu da ilimin komai sai abin da ka ba mu da ilimi. Wannan kuma mala'iku suna koya mana ladabi, shine dukkan abin da ilimin ya buya gare ka sai ka ce wallahu alam, baka sani ba. Sau da dama ɗaliban ilimi sun gagara fahimta, in aka maka tambayar da baka sani baka ce wallahu alam, sun gagara gane cewa daraja ce. Sai ka ga ɗalibin ilimi gaba ɗaya karatunsa na hau bai wuce ibtida'iyya ba, balaga bai ma fara ta ba, bai ma fahimci komai a cikin masail fiqhiyya ba, hatta umdatul ahkam bai haddace ba, balle bulugul maram, balle haddace bukhari ko kutubus sitta. Duka waɗannan bai yi su ba, amma duk matsalan ilimi sai ce ni fa a fahimta ta kaza ce. Wannan ba daidai bane. Duk abin da aka tambaye mu ba mu sani ba mu ce ba mu sani ba. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi da kansa an tambaye shi yakan ce bai sani ba wallahu alam. Kamar yadda Yahuda suka zo kure shi, Allah ya turo masa wahayi na cikin suratul kafi, annabi ya ce bai sani ba. Sahabin da ya fi kowa sanin halal da haram shine Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yadda. Amma da kansa manzon Allah ya ce masa atadri ma haqqul ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah, ka san haƙƙin bayi akan Allah da haƙƙin Allah akan bayi? Sai ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Allah da annabinsa suka sani, ni ban sani ba. Ka duba duk iliminsa amma ya ce shi bai sani ba. Duk wanda iliminsa ya kai kololuwa shi ya fi yawa da cewa wallahu alam, ban sani ba. Amma ɗalibin da bai bayanci ilimi ba, to shine yake gaggawan ba da fatawa. Abin da baka sani ba na addini ka ce ban sani ba, daraja ce a ilimi. Amma ka yi zuƙi ta mallako, ka yi harsashe ka faɗa, wannan kuma halaka ne da kaskanci da walakanci yake jawo maka. Shi yasa ibnu mas'ud Allah ya kara masa da yake cewa man su'ila an ilmin ya'lamuhu falyaqul, fa in lam yakun ya'lam falyaqul wallahu a'lam, fa inna min al-ilmi ay yaqula al-insanu wallahu a'lam fi ma la ya'lam. Ibnu mas'ud Allah ya kara masa da ce duk wanda aka yi wa tambayan ilimi in ya sani ya faɗa, idan bai sani bai ce bai sani ba, saboda matsalar da baka sani baka ce baka sani ba, shi ma ilimi ne. Abin da baka sani baka ce ban sani ba, shi ma ilimi ne. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na musulunci a duniya, musamman a duniyar hadisi, yana nan Sheikh Abdul Musin bin Abbad.
makaho ne bai gani, so da haka bai iya karanta ilansa bai gani sosai, bai iya karanta tambayoyi da ake masa. Ga kujerarsa iya karanta sahihu muslim yanzu haka a harami, ana karanta masa abu tambaya kawai zai zo ya karanta a wurin, za a ce malam na tambaya, tambayar kaza sai ce wallahu alam, kaza wallahu alam, hada sa'il yaqulu kaza ce wallahu alam. In aka maza sai ya ce sai ya ji yayi bincike akai. Sheikh bin Bas rahimahullahu ta'ala bai gani, shi makaho ne ma gaba daya, ba wai raunin gani ba, amma akwai ran da aka tunkare shi da tambaya bakwai dukkanin sai ya ce wallahu alam ban sani ba, kuma a lokacin shi yake shugabantan kwamitin fatawa na duniya gaba daya, amma dukkanin sai ya ce wallahi la adri, wallahi ana la adri. Sheikh Abdul Musin bin Abbad professor ne na hadisi, yayi vice chancellor a jami'ar da nake karantarwa ta Madina 1960, wajen 5 to 7, wajen shekara 50 da yan kai ma yayi BC a wurin. Amma idan aka tambaye sai ce wallahu alam, ni ban sani ba, la adri, wannan ban sani ba. Shi yasa idan ilimi ya koshi mutum yana da gaggawan cewa bai sani ba. Shi yasa ka'ida ko amsa tambaya ne manyan malamai irin su Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, sai ce ba mu tambayoyin, sai ya je yayi nazari ya amsa. Saboda me? Saboda kawai a karanta tambayar shedan zai iya sa kai kuskure. Amma sai su je su zauna su tara duk maganganun magabata akai, su ga me suka faɗa akai. Tambaya akai wa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala akan hadisi daya, shine da manzo Allah ke cewa ya Aba Umair ma fa'ala an-nughayr. Ya ga wani yaro yana wasa da tsuntsu, manzon Allah sai tsuntsun ya mutu, yaron ya ta kuka, tsuntsunsa ya mutu, sai manzo Allah ya gaishe ke cewa ya kai wani me faru ga tsuntsun ka ne yana mar wasa. Akan wannan tambaya kai Imam Shafi'i ya ce ku ban hadisin da ya je san da ya cire fa'idodi da darussa da ake koya a hadisin guda 1000. Hadisin duk bai kai kalma 10 ba. Ya aba Umair ma fa'ala an-nughayr, san da ya cire darussa guda 1000 cikin hadisin. Ga kalmomin ya aba Umair ma fa'ala an-nughayr, kalma 6 zuwa 7, amma san da ya cire darussa guda 1000 ciki. To shi yasa matsalar ilimi ba ta bukatan gaggawa. Rudani da dama da muke shiga a cikin a kasar mu ta Najeriya shine fatawa babu ilimi. Kowa mufti ne mai fatawa ne, da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Mutum haka zai tsaya yayi ta fatawa ba tare da ya fahimci matsala ta addini ba kuma baya kuma mutunta maganganun magabata. Idan za ka yi fatawa ka karanta ayoyin Qur'ani, ka karanta maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karanta maganganun sahabbai, ka duba fatawoyi da kwamitin malamai suka yi na duniya, wanda iliminsu da tsoron Allahnsu da shekarunsu da gogewansu da experience ya fi naka, sai ka gaya mutane ga abin da suka ce ka huta. Amma ka zo ka ce kultu na ce, sai mu ce man anta, kai wane ne dan uwana da kace. Ai baka kai magana authoritatively a addini ba. Dole mutum ya kaddara matsayin da Allah ya tsaye da shi, ka karanto maganganun malamai sai ka gaya mutane, to wannan shine dade. Allah subhanahu wataala ya bamu ikon yin haka. Daga suka ce la ilma lana, ya Allah bamu da ilimi illa ma allamtana, sai abinda ka ilmantar da mu. Innaka lalle kai anta Allah, innaka lalle kai anta Allah, zul kai ne al-alim. Ma'anan al-alim shine zul ilmil wasi ash-shamil. Ya Allah kai ne mai cikakken ilimi yalwatacce wanda ya gama komai da komai. Al-hakim kuma kai ne mai hukunci, kuma kai ne mai hikima cikin hukuncinka. In an ce al-hakim yana daukan kai ne mai hukunci, wato hukuncin Allah kala biyu ne. Akwai hukunci al-hukum ash-shar'i, akwai al-hukum al-kauni. Akwai hukunci na shari'a shine ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi azumi, shan giya haramun ne, luwadi haramun ne. Shi ake cewa hukunci na shari'a, wanda Allah subhanahu wataala aran ma ya gaya mana shi a Qur'ani, ko da cikin afa hukumar jahiliyyati yabghun, afa hukumar jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Akwai kuma hukuncinsa na kauni, yadda Allah ya kaddara hukunci cewa yau za ka yi farin ciki ko za ka yi bakin ciki, za ka yi dariya ko za ka yi kuka, za ka yi bacci ko baccin ba zai zo ba, za ka yi tafiya cikin nasara ko kuma za ka yi hatsari. To wannan su ne hukunci na kauni, abinda Allah ya kaddara, wato wani abu na kaddara wanda ke da alaka da destiny da Allah ya kaddara. Shi ma akwai shi a Qur'ani, kamar yadda cike zo cikin suratu Yusuf cewa falan abraha al-ardu hatta ya'dhana li abi aw فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله
muhallu shahid a nan shine hukuncin Allah da yake na kaddara da dan uwan Yusuf babban su yake cewa falan abrahal arda hatta ya'dina li abi bazan bar nan kasar ba har sai babana ya mun izini aw yahkum Allahu bi ko kuma idan Allah ya kaddara hukuncinsa sai ce ya hakuma bi ma'ana wannan alhukum alkauni kenan har sai abin da Allah ya kaddara an Allah ya kaddara zan tafi kuma sai in tafi amma an bai kaddara ba to ina zaune to da wannan shi ake kiransa alhukum alkauni to duk na Allah ne shi mai hikima ne wajen hukuncinsa saboda Allah subhanahu wataala yana da hikimatun baligha ya kira hikima na biyu kuma shine mai hukunci na shari'a legislation shi yake yi kaza halal ne kaza haramun ne na uku kuma shi yake kaddarawa shi kadai isa yasa ayi ruwa kuma a dauke ruwa shi kadai isa ya baka arziki ko ya hana ka shi kadai isa yasa kai bacci ko kada kai bacci in bai gana ba za ka yi baccin ba so da haka duk waɗannan iya tabbatar da na Allah ne don haka al-alimu sunan Allah ne al-hakim sunan Allah ne shi yasa manzo Allah ya ce inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala al-janna Allah iya da sunaye 99 ba wai su kadai bane sunayen Allah babu wanda ya san adadin su sai Allah saboda hadisi ya ce aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaib min indak tunda annabi ya ce akwai ilimin da Allah ya boye na gaibi a wurinsa ashe babu wanda ya sani so a cikin sunayen Allah da suka tabbata a Qur'ani da hadisi in ka san 99 ka haddace su ka san ma'anar su kuma kai aiki da su wajen addu'a da tabbatar wa Allah hukunci nasa ne a sunayen to makomarka aljanna gobe kiyama shi yasa yana da matukar muhimmanci a samu darasi da za a karantar da mutane asma'ullahi husna su san su haddace su san ma'anan su yi aiki da shi yana cikin hanyar samun aljanna da sauki kuma zai wahala wani dan boka ko matsafi ko dan sihiri ya yaudare ka in ka san Allah na hakika da sunansa babu wanda zai zo maka wani barazana ya burge ka ya cuce ka ka san Allah ke bayarwa shi yake hanawa ba wanda zai baka mulki sai Allah duk girman rawani mutum ba zai daura ya baka mulki ba sai Allah ya ce kun tukun nafa ya kuni ya kasance so in ka san Allah sosai ba a yaudaran ka da bokanci ko da tsafi ko da sihiri ka san akwai aikin Allah akwai aikin da ya fi karfin dan adam ko mutum ya ce wai zai baka mulki kuma zaka bashi kuɗi ko ba kyauta bane wai sai ka biya ya ba wa kansa mana na'am قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون قال يا آدم سي الله يتي يا كي آدم أنبئهم باسولا باري بأسمائهم da sunayen waɗannan halittun namu waɗannan abubuwan da Allah ya ilmanta sai ce Adam ga ya musu falamma anba'ahum da ya ba su labari bi asma'ihim da sunayen komai da komai yayi bayanin mutum yayi bayanin matsayinsa yayi bayani akan dukkan halittun Allah da ke cikin universe da ke duk bayan ƙasa a ko'ina a yi ta tambaya yana amsawa Allah ya bashi wannan ilimi din kala alam aqul lakum sai Allah ya ce ban gaya muku inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi ban gaya muku na san abin da ya buyi a cikin sammai da kasai ba wa a'lamu kuma na san ma tubuduna abin da kuke bayyanawa wa ma taktumun da abin da kuke boyewa kala ya adamu sai Allah ya ce ya kai adam an bi'uhum ba su labari bi asma'ihim da sunayen shine duk abin da ya shafi kowane abu sai ya daga sai adam yayi bayani akai daga halittansa da albarkarsa da darajarsa da fa'idansa da kuma matsayinsa a shari'a yayi komai ya gama su kuma malaiku an tambaya ba su faɗa ba da wannan malamai suke cewa darajar dan adam wato jinsin dan adam Allah ya ɗaukaka darajar mutane akan mala'iku duk da biyayyar da suke wa Allah matsala ce khilafiyya wanda Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alayhi yayi magana mai tsawo akan ta haka Imam Shawkani rahimahullah yayi magana cikin Fathul Qadir akan da jinsin mutum da na mala'iku wanne fi babu kokonto ya tabbata cewa darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta fi darajar mala'iku da wannan ake cewa an fifita jinsin dan adam akan jinsin mala'ika don annabinmu shine shugabannin gabaki ɗaya halittun Allah gobe kiyama so da haka wani kin cewa an ɗaukaka darajar ɗan adam a cikinmu da ya kai matsayi manzo cikamakin annabawa akan hatta mala'iku
tare da cewa kuma akwai darajar mala'iku da Allah ya ba su da za ta ifinta mu ta wani janibi, kamar da annabi ya ce a cikin Qur'ani Allah haka ito qul la aqul lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba wa la aqul lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Halittun su da Allah ya musu yafi namu, biyayya su zuwa ga Allah yafi namu, amma lalle an ɗaukaka annabin mu akan su gaba daya, wanda kira maka darajar mutum ɗaya kenan. Na biyu kuma ɗaukaka mu da akai malamai suka ce dalilin ilimi ne. Kaga annan mala'iku ba su faɗa ba na ilimi, amma annabi Adam yayi, kuma shine babanmu. Kaga kenan akan wannan aka umurci su yi annabi Adam sujada, wanda za mu zo nan gaba insha Allah. Shine darajar dan Adam da ilimi, Allah yana kai dan Adam matsayi kololuwa. Amma in mutum bai da ilimi, duk karfin sai ga zama abin tausayi. Shi yasa mu nemi ilimi don Allah. Duk ilimi da yake beneficial to mankind, duk ilimin da ke da amfani ga dan Adam, mu neme shi mu yi aiki da shi. Addini yana bukatar mu da ilimi, darajar mu ilimi ne. In babu ilimi za mu walakanta. Duk ilimin baban kan baka da shi, in ya koma zuwa ga Allah ya shikenan kai asara. Shi kudi ana cin gado, amma ilimi saboda daga cikin abin mamaki da Allah subhanahu wataala ba shine ba a cin gado. Za ka yi cewa wani ya tashi dan kasuwa daga Abuja zai yi tafiya, zai je Kano ya siyo kaya, ko zai je Lagos, ko zai tafi Onitsha ya siyo kaya, ya ci karo da yan fashi a hanya suka kwace jarinsa miliyan 25, wallahi ya dawo talaka bai da komai. Amma baka raba jin an kwace ilimi ba a ce a ramma ne kama hanya daga Abuja zai tafi wa'azi Kaduna ya ci karo da yan fashi, wallahi suka kwace tilawa, yanzu jahili ne, babu haddan Qur'ani. Ka taba jin an yi wannan? Ba a taba yi ba, kuma ba za a yi ba a duniya. Shi ilimi duk yadda mutum ya kai zai barka da kayanka, duk kinka da mutum yake ba a kwacewa. Zai kwace kudinka, ya kwace gidanka, ya kwace hularka, ya dake ka, amma ilimin nan bai sai baka da shi ba. Kuma in ka tashi tafiya ba a cin gado, ka tafi da kayanka kenan, kowa sai dai nemi nasa. Ba a taba cewa a ran ma ya rasu an raba gadon haddansa an ba a yansa izo 5 ba, ya tafi da kayansa, kowa sai dai nema. To da ka ilimin babanka bai da amfani gare ka, sai kai ma ka nema. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya ce inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni na san gaibin abin da ya buye sammai da kasai. Da wannan malamai suka ce mala'iku ba su san gaibi ba. Sai dai gaibi kala biyu ne, akwai gaibi da ake cewa nasabi, akwai kuma gaibi da ake kiransa kulli ko kuma ami. Gaibi na nasaba shine wani ilimin da Allah yake ba wasu ya hana wasu. To akwai mala'ikun da Allah zai kira ya ce je ka dauki ran wani misali. Kaga ai gabanin a dauki ran Allah ya bashi ilimin, amma wanda za a dauki ransa ya san za a dauka bai sani ba, to ya zama Allah ya keɓanta wata halitta da wannan ilimin da bai ba wani ba. Akwai kuma gaibi gaba ɗaya gamamme, yaushe za a yi kiyama babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wataala. Wane ne a cikin mu dan aljanna, wane ne dan wuta, Allah ya kare, babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wataala. Wa a'lamu, Allah ya ce na san ma tubuduna, abinda kuke bayyanawa kuke faɗa, wa ma taktumuna, da abinda kuke boyewa. A ina ake boyewa? A zuciya. Da wannan malamai suka ce mala'iku suna da zuciya, tunda ya ce wa ma taktumuna, aran ma babu laifi ka nemi mana aya ɗaya a gaggauce ko. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim, hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-'aliyyul kabir. Da Allah ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, zukatan mala'iku aka san Allah yake magana. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq. Zukatan mala'iku ne, da haka mala'iku suna da zuciya. Akwai wanda suke kore halittar mala'iku, ba su da zuciya, ba su da ido, ba su da kaza. A'a, zuciya Qur'ani ya tabbatar ya halicci mala'iku da su da shi, don ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim. Kuma anan ya ce wa ma taktumuna. Fahimta kuma ta Mujahid bin Jabal alaihi rahmatullah, wa ma taktumuna shine Allah ya san a cikin mala'iku akwai iblis ya zo ya fake a cikin su. Shi bai tare da su, munafiki ne. A zahiri yana yi wa Allah biyayya, a zuciyarsa babu imani. Yadda ake munafurci, yasa Allah ya ce na san abin da kuka bayyana da ku kuka yi magana don Allah kuke. Wa ma taktumuna, a cikin ku akwai wanda ya fake munafiki ne, shine iblis. Shine wa ma taktumuna, da abin da kuke boyewa, dan nan gaba za a bada umarni kuma shi ba zai bi ba, kuma hukunci zai tabbata. Za mu yi magana nan gaba kada insha Allah akan shi iblis yana cikin mala'iku ko baya cikin, mala'ika ne ko ba mala'ika ba. Insha Allah ta'ala ina ga darasin gobe za mu samu ikon yin magana akai. A nan za mu dakata a tafsiri na Hausa insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq.